I'm a Nigerian. I'm a Nigerian. Ni ɗan Najeriya ne. I'm a Nigerian. I'm a Nigerian. Ni ɗan Nijar ne. Where do you come from? Where do you come from? Daga wace ƙasa kake, ko daga wace ƙasa kike, ko daga wace ƙasa kuke? Come, kada a ce come, come ake cewa. We come from Niger Republic. We come from Niger Republic. Daga Niger muke. We are Nigerians. We are Nigerians. Mu 'yan Nijar ne. What about you? What about you? What about you? Kaifa, kefa, ko kuma kufa in mutane ne da yawa. Oh, I'm a Nigerian. Oh, I'm a Nigerian. Ni ɗan Najeriya ne. What's your profession? What's your profession? Menene aikinka? Ko mace ce menene aikinki? I'm a businessman. I'm a businessman. I'm a businessman. Ni ɗan kasuwa ne.